Lalo. Wai me yake faruwa ga Lalo on the beat? Ko wace budurwa da abaya? Abaya. Samari ku sai wa ƴan mata abaya. Abaya yanzu kin kasa suke yayi. Baki da ita to ba kyayi. Ta karfi da yaji ki zama a musulun ko baki da kuɗi ki turanci. Abaya. Samari ku sai wa ƴan mata abaya. Yanzu ake yayi. Ƴan mata ku buga. Zamani mai yayi. Yanzu zamani ina baya. Zaman lafiyar samarin kuwa yanzu da ƴan mata abaya. In ba haka ba kuna ji ga goyon baya. Mata karku bari kuma karku sake kuɗi a baya. A ce muku babu in sun ki siya to kuma ku ce alƙur'an soyayya babu. Abaya. Samari ku sai wa ƴan mata abaya. Abaya yanzu ake yayi. Yan mata karku yarda rigar abayan nan ba sada. Ko a ce ko sai kana da mata. Cinyewar kiki sai samari ku daina da haushi in kun samu kudi a baya ku kasu akwai sha'awa daga jerin yan mata sun sanya a baya kwanan nan zan yi budurwa amma sai mai sa a baya mana kora wanka sai mai a baya fresh ba da tea sai mai a baya samari ku sai wa yan mata a baya yanzu ake yayi samari ku sai wa ƴan mata abaya yanzu ake yayi rigar abaya Ka gama wallahi kai ne. Mutan Lalo da an gama wallahi ka gama ba. Lalo on the beat. Ina godiya.